Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu bibiye da mu barkanku da warhaka barkanmu da sake saduwa. Kafin in shiga cikin shirin zan gaya muku cewa insha Allahu za mu fara yada shirye-shiryenmu a kan tashar New Nigeria a kafofinta na yada zumunta baki daya wanda suka shafi Facebook, Snapchat, YouTube, Instagram, TikTok da sauransu. A yau a shirin namu za mu yi magana ne akan wasu kalmomi na harshen Hausa da wani babban yayan mu je ya tambaya a wani dandali da ya mana na yaren Hausa. Kalmomin su ne kalmar zargi da kuma kage. Me bambancin su, a ina ake amfani da su, kuma me ake nishi da su? Shine muke so za mu yi bayani kuma mu warware mu kuma ba da misalai ta yadda mutane za su gane. Mai sauraro kan iya yin mamaki idan ɗan Najeriya ne ko Nijar ko Ghana ko kuma ƙasashe wanda suke aiki da harshen Hausa. Amma waɗanda aka haifa a gabas tsakiya da kuma ƙasashen Larabawa sukan iya samun matsala a bambancin wannan kalmomi guda biyu. Wasu ma daga cikinsu zai iya kasancewa ba su ma taɓa jin wannan kalma ba sai a wannan karan. To ita dai kalmar zargi da ita za mu fara bayani. Zargi shine kamar yadda Bahaushe yake cewa tuhuma. Tuhuma ita ce a harshen Larabci tuhuma. Wato idan mutum ana zargin ya yi laifi, akan iya cewa ana tuhumar mutum, ana iya zargin shi a ce ana zargin shi ya aikata laifi kaza. Me ma'anar tuhuma? Ma'anar tuhuma shine aikin abin da ba a tabbatar mutum ya yi ba amma kuma ana kyautata zaton cewa shi ne ya yi, wanda bincike shi zai tabbatar cewa ba shi ya aikata ba. Mu ba da misali kankani saboda mutane su gane. Misali, mutum biyu ne sun shekara wajen 20 ba sa magana da juna. Allah ya kiyaye mu da sharrin gaba. Sai ɗaya daga cikinsu ya faɗi rashin lafiya. Da ya faɗi rashin lafiya sai aka kai shi asibiti. To abokin gaban nashi sai dogon tunani ya ce, kai, shekaran mu 20 da wani ba ma magana, ya kamata in je in dubo shi, an ce ya faɗi a asibiti ba shi da lafiya. Akwai rai akwai mutuwa da shauransu, kuma ina neman ya yafe min abin da ya faru tsakaninmu da shi. Shikenan sai wannan abokin ya tashi ya tafi asibiti wurin ɗayan abokin shi da ba su magana da shi. Da ya jo lokacin ziyara duba marar lafiya, sai aka ce ya sa hannu akan cewa zai shiga dubiyar marar lafiya saboda yana emergency ko taware kamar yadda mu muke faɗa, ko kuma a ce alhalat alharija. Sai ya sa hannu, da ya sa hannu sai ya shiga ya duba wannan tsohon abokin gaba nashi. To Allah ya sa lokacin da ya shiga ba kowa a cikin ɗakin, sai shi marar lafiya sai ya same shi a kwance kamar yana bacci. Da ya same shi kamar yana bacci sai ce, kai, tunda bacci yake bari in fita kar in tada shi daga bacci. To ya juya zai fita, ɗaya daga cikin ƙannan shi wannan marar lafiya ya zo shigowa sai ya gan shi, sai suka yi kicibis. Kicibis shine sai suka haɗu ba tare da sun san da cewa shi wannan bai san da wannan yana nan ba, wannan ma bai san da wannan yana nan ba, wato ba tare da alkawari ba. Da suka yi kicibis, shi kanin marar lafiyan nan sai gaban shi ya faɗi. Ya aka yi mutumin da shekara 20 ba sa magana da wani ya shigo ya same shi a inda yake kwance? Bai ce masa komi ba. Wannan sai ya ce ya mai jiki, ya ce da sauki, sai ya ce to salamu alaikum, Allah ya ba shi lafiya, sai ya fita. To shi wannan kanin marar lafiya hankalin shi bai kwanta ba, sai ya zo sai ya taba dan uwansa wane bai amsa ba. Da ya taba ya ji cewa jini baya harbawa a wuyan shi, sai ya maza sai ya kira likitoci, sai suka duba sai suka ce ai ya mutu. Da suka ce ya mutu, shi kuma take kawai sai ya zo a zuciyarsa cewa ai wannan da ya shigo shi ya kashe shi, saboda daman abokin gaban shi ne fiye da shekara 20. Sai aka kawo likita aka ce ya zo duba. Likita da ya duba sai ce a wannan fa ya kai wajen awa 3 da mutuwa. Saboda haka a je a duba lokacin da shi wannan ya shigo, karfe nawa shigo. Sai aka duba sai aka ga ai bai fi minti 5 da yin signing cewa zai shiga ya duba marar lafiya ba. Kaga an fara samun hujjoji wanda za su tabbatar zargin da ake masa na kashe mamacin nan ba gaskiya ba ne. Sai shi wannan kanin mamaci sai ce a'a shi bai yadda ba, dole sai an yi bincike. Yana zargin cewa duk yanda aka yi akwai hannun wannan mutumin a ciki. Sai ma'aikatan asibitin suka ce to sai a nemo security, su suke kula da kyamara da take cikin wannan ɗaki na marar lafiya. Sai aka ce a dawo da tip ko kuma rekodin da aka yi, sai aka mai da shi baya don a duba a gani. Sai aka ga cewa ai shi wannan mutumin ya ma gama magagin mutuwa. Magagin mutuwa shine sakaratul maut. Ya ma gama magagin mutuwa fiye da awa 3 kafin shigowar wannan
wannan bako da ya zo ya duba shi, sai kyamara ta tabbatar cewa wannan da ya shigo ma a tsaye da ya sallama ya ga bai amsa ba, bai yi motsi ba, sai ya juya zai fita. Juya wannan da zai fita sai suka yi kitsibis da dan uwansa, sai aka tabbatar cewa wannan zargi da ake masa cewa ya kashe wannan mamaci ba gaskiya ba ne. Wannan shine tabbacin ma'anar zargi tare da misali ta yadda mutane za su gane. Shi kuma kage ya yi daban da zargi. Shi kage daman wanda ya yi shi a cikin zuciyar shi ma ya san cewa shi karya yake, ba wai zargi ne yake yi yana shakkun ko an yi a'a ko ba a yi ba, ko yana kyautata zaton cewa an yi a'a. Shi kage kamar mutum ne misali ya zo wuri a neman aiki ko wani abu mai kama da haka, to da ya zo yana neman aiki, Allah ya sa wanda zai masa interview mace ce, sai ya ba da fayil nashi aka masa interview, sai ta nuna cewa ai bai ci ba, saboda haka bai ci wannan jarabawa da aka masa a interview da aka yi ba, ko kuma in ce mugabala shakhsiya, saboda haka baya da gurbin aiki a wurinsu. Sai ya nuna ran shi ya ɓaci. Da ya nuna ran shi ya ɓaci, ya ɗan ɗaga murya yana neman ya karɓi haƙƙinsa. Ai shi duk ya cika abubuwa da ake so, kuma yana da takardun makaranta masu kyau, ya zai a ce ba a san shi. Wannan matar sai ta kira security. Da ta kira security suka shigo, sai ta ce ai wannan mutum yana gaya mata baƙaƙen maganganu, har ya gaya mata mummunan kalma wacce ta shafi mutuncinta ko tsaraicinta a matsayin mace, kuma shi bai faɗa ba. Wannan shine kage, abin da baka yi ba, shi kuma wanda ya zo ya zarge ka da shi ya ce kayi din, shi ya tabbatar a cikin zuciyar shi cewa baka yi ba, amma kawai sharri yama saboda akwai wani abu tsakaninku da shi, ko kuma wani abu ya faru tsakaninku da shi, yana so ya ɗora ma tuhumar da za ta zama maka matsala a gaba. To wannan shine bayanin zargi da kuma tuhuma. Ina fatan bayanin ya gamshe ku, kuma idan mutum yana da ƙarin bayani yakan iya yi mana a comment section. In kun bayanin ya birge ku, kuna iya ba mu like ko dislike in bai birge ku ba. Assalamu alaikum, he ku ji mu a shiri ko ku biyo mu a shiri na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.